Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta ɗauki matakin sanyawa jamhuriyar Nijar jerin takunkuman da suka hada da rufe kan iyakar ƙasar da makwabtanta. Hakan dai ya janyo tashin farashin kayan masarufi hatta a wasu garuruwa da ke Najeriya da ke makwabtaka da Nijar ɗin. Zubair Ahmad Kasarawa ya duba mana batun tsadar kayan abinci da mazauna jihar Sokoto a Najeriya da ke makwabtaka da Nijar ɗin ke fuskanta. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Takunkumin da kungiyar ta ECOWAS ta saka wa jamhuriyar Nijar ya kai ga samar da tashin farashin kayan abinci a kasar, wanda kuma ya shafi kasashe da ke iyakar Nijar din musamman Najeriya. Mazauna jihar Sokoto da ke makwabtaka da kasar ta Nijar sun koka akan yadda farashin shinkafa ya kai intaha. Malam Abun Audu mai ruwa ɗaya ne daga manyan dillalai da ke sayar da shinkafa a jihar Sokoto. Farashin shinkafa tole abin da aka zai 88,90. Matsakaiciya ita aka fi sa 80 zuwa zai 85, amma giredi ne sai ka sai zuwa 90 giredi. Yanzu kamar me kake gani ya ƙara kawo tashin farashin shinkafa cikin gajeren lokaci? Gaskiya ko da matsalar Nijar ta shigo shinkafa ta fara daga wagga masu yaga ta su Nijar ita ko Dangote an bi shigowa da shi. Don abin da aka sai kayan matsalar ta shigo rubuta ta aka sai yadda yanzu kusan 40,000 kowa ya damu gaba Hausa. To kenan mudun shinkafa Malam Abubakar yanzu ya kai nawa? Mudun shinkafa yanzu ya danganta gaskiya, ana sai sa 2,000, ana sai sa 2,100, ana sai sa 200. Hauhawar farashin na shinkafa lamari ne da ya zo bagatatan, inda magidanta da dama suka bayyana shi da mai ban tsoro, kamar yadda wani magidanci mai suna Faruku Abubakar a jihar ta Sokoto ya shaida BBC. A halin da ake ciki yanzu gaskiya mu a matsayin mu na magidanta muna nan jihar Sokoto gaskiya wannan matsala ta Nijar ta shahe mu ba ko kaɗan ba. Ta yadda shahe mu wuraren abinci yanzu misali 2,300, sannan kuma mudun masara ya kai 1,300. Muna cikin ƙalubalen rayuwa. Ba mu san ta inda za mu samu kanun mu halin da gaskiya halin da ake yanzu babu da wata kayan abinci, sannan kuma 'yan gudun hijira ga sunan sun shigo a nan yankin da muke ciki. Malam Yafis Abubakar mai sharhi ne akan lamurin yau da kullum a jihar ta Sokoto, ya ce tashin farashin shinkafa ganga ce mai bake biyu ko baya ga rufe kan iyakar, akwai kuma cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi. Gaskiya abin ya shafi mutane kware, kuma gashi income ɗin abin da ka shigowa ɗin ya karanta. Ni abin da na fahimta abin da kawo wannan gaskiya na farko shi ne ƙarin kuɗin mai da aka yi. Shi ya tsara kawo wannan na farko da kuma matsalar nan ta Nijar da ke damu mutum da kaga yanzu an rabo da abincin da ake shigowa da shi duk da wannan kilan ba kan ka'ida ba ne. Amma kaga dai ana dan samun sauki a haka nan. Ƙarshen maganan ma da a ƙarshe shine wallahi ma matsalar mutane wasu cikin yunwa suke kasancewar farashin da tashi wani ko da ma ya ci balle yanzu garin rogo wannan da ake aunawa da 300-400 yanzu kwanon shafe naira 2,000. So kaga wannan gaskiya akwai kalubale kwaran gaske. Akwai magidancin da za a ga ya yi magana ko kuna magana da shi iyali ne ba su ci abinci ba yini gaba ɗaya throughout tun sai ba su karya ba rana. Wannan tsadar kayan abincin dai ta kunna kai a ɗan tsokin lokacin da abubuwan biyu ke faruwa a lokaci guda, kuma lamari ne da ke barazanar jefa jama'a cikin yunwa muddin ba a yi wa tufka hanci ba. Zubairu Ahmad Kasarawa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To a safiyar yau ne ba faranshen lauyan ɗan